Tofa, rikici ya ɓarke a cikin shirin na garwashi mai sauraro. Ga kaɗan daga cikin shirin na garwashi wanda za a fara haska maka shi a wannan satin domin mai sauraro. Muna maka albishir da cewa wannan shirin na garwashi mai dogon zango tabbas dai episode 6 wato season 6 episode 1 tabbas za a fara haska maka shi a cikin wannan YouTube channel namu a ranar wato Litinin mai zagayowa. Mai sauraro ga kaɗan daga cikin shirin idan kana biye da mu za ka ga kaɗan daga abin da yake faruwa har ma da wasu ƙarin abubuwan na cikin shirin wanda muka kawo maka shi a daidai wannan lokaci. Amma mai sauraro kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye muna roƙonka da ka daure ka ɗaga hannayenka masu tarin albarka ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin kuwa shi zai baka damar kasancewa tare da mu a dukkanin shirye-shiryen mu su dinga isowa gare ka ba tare da ɓata lokaci ba. Mai sauraro mahaifiyarta Kasim ta riga ta faɗa masa cewa idan bai gaggawa sakan Ma'u ba ta tabbas fa wato za ta tsine masa albarka a cikin shirin na garwashi turka shi. Mai sauraro tabbas dai Allah ya jarabci Kasim da soyayya ta Ma'u tun a lokacin da ya fara daga ido ya ganta inda kuma ya nasarar shawo kanta har ta wato ta zama yarinya a cikin kamfaninsa. Mai sauraro amma duk da wannan abin Kasim wato bai ƙasa a gwiwa ba duk da mahaifiyarsa ta hana amma haka ya mayance wa Ma'u har kuma sai da ya ga ya cimma burinsa wato na aurenta. Sai dai mai sauraro bayan ɗaura auren nata kafin Ma'u ta tare a cikin gidan nata tabbas mahaifiyar ta Kasim ta kira shi inda take faɗa masa cewa ya gaggawa sakinta domin auren wannan yarinya Ma'u akwai matsala a tattare da shi. Mai sauraro ta dai bata wato faɗa masa matsalar da take faruwa ba amma dai ta faɗa masa cewa akan ya sake ta idan ba haka ba kar ya dawo mata cikin gidan nata. Ko me dalili? Mai sauraro idan ka biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo din zaka ga kaɗan daga abin da yake faruwa har ma da wasu ƙarin abubuwan da suka faru a ƙayataccen shirin na garwashi. Amma muna roƙonka da ka dole ka ɗaga hannayenka masu tarin albarka ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin kuwa shine zai baka damar kasancewa tare da mu a dukkanin shirye-shiryen su ringa isowa gare ka ba tare da ɓata lokaci ba. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan kasancewa tare da mu da kake a koda yaushe muna jin daɗin haka mai sauraro. Mun gode ƙwarai da gaske.